Auren naki kullum ƙara masowa yake. Amma na ga kaman baki fara siyan komai ba. Ko an fasa auren ne? A'a. Mai gidan shi ya riga ya sai mai komai. Daidai da allura ma ya riga ya sai mishi. Ni kawai ake jira da lokaci. Aure irin nawa riba biyu ne. Mutane suna gudun auren mu. Amma ke kuma kina ce riba. To wace da wace? Ibn ba ma riba biyu ba, riba uku ce. Na farko, kin ga an cire ni daga badala, sannan an tsamo ni daga cikin masu yin badala. An inta ni, na zama intacciya. Yawa kake nema a garin nan wace ce ita kuma? Sanarwa banta Malam Adamu. Malam Adamu na gangare da na sani zaka ce ba haka bane. Ba haka bane. Ba haka maganar nan take ba. Haka take ba. Da kai da ita magana ko da kai magana ne. Da gida duk ba gida ɗaya bane ne. Ko mace da mace duk ba mace ne. Ba haka zancen yake. Matan nan girki ce. Ga tarbiyya, ga sallah, ga addini. Kina gani fa je zo kasuwa sai dai karbi 200 a hannuna. Ban san me yake yi da kuɗi ba. Wancan satin ya zo ya karba. Ban san me yake yi da kuɗi ba. Kuma yanzu maganar nan da ake matan nan da suke dauke mutum saboda kawai an ga yana da dan uwa mai kuɗi. San ga an ga yana da dan uwa mai kuɗi. Ni wallahi indai haka ne tunda kin goya masa bayani babu ruwa. Ni wallahi tafiya zan yi. Wallahi tafiya zan yi. Ni tafiya zan yi. Kai hakuri Usman. Ni tafiya zan yi. Ce zan goyi bayan shi ba kai hakuri. Ni ne wallahi tafiya zan yi. Tafiya zan yi. Baba. Wallahi ina maka ba zai taɓa yiwuwa ba. A matsayin zira'anmu na malamai ba wanda bai san ba a garin nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai wannan shashanci ne. Duk matan da ke garin nan ka rasa wanda zaka nema ka aura wai sai mai zaman kanta kuma ma har daga yan ƴaƴa ka zo ka ɓata mana sunan zira wallahi baka isa ba. Kar ka bari fito maka ta bayan gida. Saboda haka ka je kai shawara ba ma shawara da baka ba umarni nake baka ka tashi ka bani kuɗi. Aikin banza aikin ka tashi ka ban gudu. Ina maka magana kana ne ka tsaya kana min inda. Kunkune kake mun? Kunkune kake mun na ce ka tashi ka ban guri shi ne kake mun kunkune? Zama ita ce ne? Ita ce. Ta yi. Na wannan. Ta dangana. Ni ne. Ai baka sani ba, ai abokina ne. Ai ake ga ya yi maka girma. Ya yi maka yankan allo. Ya yi maka yankan gudu. Ya yi maka yankan ciyawa. Ko bai ka da miki. Shi ne duk ba da ban gudu gaskiya ne a ce abin da ke. Ni gida ne. Bari in ji. Ku ta lau. Ana da gaban. Kirkin a rayuwa. Da ina da ƙarfin ka zaka cikin yau ke in ji da ai. To ni abu ɗaya nake tambaya. To da ni zan tsoro mu nake da shi idan muka shi ne shi mun hajiya zamu ko wajen wani dan uwan ki zamu ko ni ne
gaskiya ni ba na da kawa. Amma ina da wani aboki. Shi abokina ne, ina jin magana shi kuma yana da kirki. Dan uwan ku ne? Kawai abokina ne. Kawai Allah ya haɗa ku da shi. Ba dan iya ba na baba. Komai kawai dai amma na kamar dai ɗan uwan haka ne. Amma dai ba dan uwan bane ko? A su ba kuma in zamu dinka kokari sai zama yayan ba ko da mun girme shi sai ma kwaso sun kuta ko? A to shi ne kai ki da mu. Kai ki da mu. Wannan kin kawai iska kin da ki ya kuri da mu ko ba haka ba? Yawwa ina da in zuwa bin kariya ba. Abokina. Shi ne. To ya da fiti. Ta yi. Kafa ka sina ba. Ni ma mun na. Wallahi arziki. A kai dai ko? Ta yi. A shi ne ki da maka yar mu asalin ta har tun da kan Hamadina. Ai gama. Kai kike wannan ci da mu ba ni ba. Kuma ni ma mun na. Kuma da Allah. Da ma Allah ko aljanna Allah alkai. Ina. Zan taka masa. Zan taka masa. Kuma da Allah. Ina taka masa da ai. Ni ba ni ci to ado to kai ka kai ka wallahi cikin ba ya kai da za mu tantauna idan mu sirri za mu sirri jika da mu to shi ka mutu dangana ranar juma'a ta shiga na daura aure na da safara ka shirya manyan kaya kai da mai gida kun masu karɓar aure kai da mai gida ni ba zan je auren da haka ba a je auren karo ne ba kuma mai gida da ya san haka da abu zai ɗaure gindi a ma wannan abu ba ni ba zan ba ni wakilinka ashe na ɗaure ta kai na ke dangana ko ka yadda ko ka yadda inda mai gida ya yarda ya amince a auren nan to kai ɓangaren madara ne ba ko ka yadda ni ka tafiya ta maka kuma aure sai an yi kai ko ka yi ni ga ba ko ka yadda aure sai an yi sha'awa ba auren sha'awa ta abin baban ka ne ba duk wanda kai ko baban ka ne a ce sai ka yi kuma zama ka zama sai sai maka ne na ce to ya ce ni na fusa da ni kuma ke ne mun je na yi tsarmagade wallahi dole a yi sana'a kuma mutum bai don komai zai don cikinsa wallahi inda sana'a ce amma alaikin salam ta nawa ta jaka? Yan nan faɗi da lalala gwada manya ko a gidan masu daudu nake daudu ba za ta sake jeki gidan ki sun zo kuma kan Allah ba gidan mu shi ake mana bakin ciki da kuke da hasada saki wai karo ta ga mai wa'azi ya fata ta ce da kanin mani ibe da ne babban layi Yalo, ‘yan nan, kina ina samu guri ki zauna za mu magana da ke. Ina jin ka Sambo, ka ce in na samu wuri za mu magana. Wannan mutumin da kike dage sai kin aura, to bari in gaya miki in tsekwanta miki. Aurensa tara. Na ɗaya ga duka, ga zagi, ga cin mutunci, ga gori. Ke ma bari in gaya miki matansa guda 4 wahala da yunwa ce ta kashe su.
guda 3 kuma shegen duka da makone yasa suka fita. Oga, yanzu ina dabara, don ni yanzu ba ni da ta cewa sai abin da ka ci. Yan nan bari in gaya miki, abin da ya fi komai sauki a haƙura da wannan auren. A fasa aure. Gaskiya ni ina son auren ɗan iya, saboda na gaji da zaman kaina da nake yi. Ba abin da na tsinana, Fati ma 'yar gaba da Fatiha, gaskiya a. Bari in gaya miki wani abu. Shi fa auren nan da mutum bai zama dole ba. Dan haka kawai ki raba da shi ki zo mu dora daga inda muka tsaya. Yaya zai yi? Zai yi yadda kake so, saboda ba na son ranka ya ɓaci. Ina gida ina jiran ki. Abadan Allah. To, kullum sai dai a tara guwa ba ma da duwa. Kuku 18, yanzu saura kuku 5. Bukata ta biya na wargaza. Waye? Ai na bai wannan yake ciki. Mun faɗa. Duk inda aka ga sai an dawo inda muke. Ni fa na ga miki nace ki hakura da auren nan ba mu fita nan ce mu fita gidan. Zaki ban mana abun kunya ko abun faɗi. Tafiyarki ba shi kai inda aka rinka tunturin da gidan nan ba. Allah zai ne masu rinka tunturin da gidan nan. Kika ja mana gundume mai asara. Dan haka shiga mu je. Shiga mu je ina. Ake ansa. Nace ake ansa. Kuma ke shi ne. Kawai na wuni. Haɗi ta cikin munafukai. A tafi wani kashin. Ya kashe wata mutum ne kirki. Ya karama da ita sai munafunci ita ma. Kamar ka sa mata ɗan yatsa a baki. Amma munafuka shi ita ma wallahi tallahi. Aga ta ne ita ma har yanzu ta kasa samun mijin. Idi ya fito, Awali ya fito, Miko ya fito, duk ba ta so. Ta samu ɗaurin gindin Hajara. Wato ita ma ba ta san a yi aure ko? To ko da haƙari gaba ɗaya ranka ta kaf ɗinku sai na aure wannan matar. Wato idan an ganka za ce kawo. In ba a ganka ba ɗan iska. Nan ta yi ko? Ni kuma bari nan kawai.
Thank you.